haka sata ita ma mutumin isata so dai suna hina jahannama amma ga aya Allah cewa mallam yabalimin ayyabin wai ba samu kofacin abinci ba ya kulu min halalin aw haramin sai Allah ta zo shi haramin ma ta zo shi to Allah ba su sai ce lam yuballillahu min ayyi abwabin nari ni ma ba zan kare shi ba daga kofofi na wuta Allah shi adkulu yawmal qiyamati zan danna shi a ranar kiyama amma sai ya mutu Allah baya kona kowa sai ya zo lahira kana zuwa lahira inda baka sallah kamin fire no usitai inda baka sallah kabri ne kai kawai you know prayer probably idai you are coming fire no usitai ni ne da baku da bani almariya alhaji sallam muhammad baku da ni almariya adanna bazan danna ba a shaki bazan shaku ba a take bazan da kuma in ma ka lika min bam ba zai tashi ba gara ka lika min dubu ɗin ce fa nan gidana kai ma ka samu lada ni ajizi ne ai ni ajizi ne abin tausayi ne kuma duk duniya mutum abin tausayi ne shugaban kasa Buhari a tausaya masa ganduji gwamnatin Kano a tausaya masa gwamnatin Kaduna duk mai mulkin duniya a tausaya masa wallahi tallahi duk mai zagin masu mulki ba zai gama lafiya ba ni ma da ina shin uban su akan wa'azi so nake su gyara yanzu wannan corona din kaji mai mulki ya ce gwamnatin Kano shi zai hana sallar juma'a ni a fara hana sallar juma'a dai an yi hutu a banza a hana yara karatu corona barin banza uban ta duk yancin uwata ta a hana yara karatu don corona barin corona banza a koma karatu don kuma ki wallahi dan yi Allah ya sa in dai yake magana ta a koma karatu ba zan tsiya wani ma ice ai hutu corona barin banza wani ice ai hutu a makaranta ma uban sa da kyan cikin wata bambaran banki bude hakin bure uban sa duk ƙarya ne kuma a shari'a ƙurar wa'azi ne kin nayi ashar na ci uban mutane dan sabai so nake a bari a kama Allah na ci a kama uwata na ci a kama ubana na ci a kama mallam bakwara a'a a kama Allah saboda haka wannan hutu in dan Allah aka yi to ba komai amma dai dan corona baro aka yi to wani ce a huta ma uban sa ya dukan ci uwatas bambaran banki bude hakin uban sa ba ruwa na ni a koma karatu kawai ba komai Allah nake mana komai ina wannan corona baron banza ni ba yin tsoranta uban ta dukan ci uwatas ba mai mana komai sai Allah dan san ba a mutuwa dan san ba a cuta ya gwanzo kawai yahuda anna sun ci ana shoshi ban da yau ran juma gwamnatin Kaduna da kar ya bari akai sallah ne amfanin wannan taron kasuwa ma rahama ne aljama'atu rahmatu jama'a rahama ce wa furqatun kuma azabu rabuwar jama'a azaba komai zan fada he na kawo nasi bana zancan banza ni malami ne babba na yi sai mun komai a duniya na yi sai mun kuma ni abin tausayi ne abin da aure mashi a duniya 25 bari ban taɓa samu ba ni ka ɗaya nake yawo baka taɓa gani na wa'azi da mutum ina ja mun baki ba ni zan ja in fassara da ka bakara har nasi da a da kawo mun hina baka bayanin ta ina rafi ani ko wani mutum alhamdulillah bare ma Allah ya kiyaye no dying now say no time ni mutuwa ta da wuya ni mutuwa a gidan mu layi take bi yayye na yi sun mutu sannan ni a dauke ni akwai babban yata akwai babban wana haka dai nake sa rai kuma ni ko laje lahiran ma ai ba koran wuta nake ba na san Allah da Allah ba zai kona ni ba tunda me ne zai kona ni ban taba shan giya ba ban taba yin taba ba ban taba zara ba ban taba shashe ba sai sallah sai wa'azi maguzawa nawa ne kristoci nawa ne nyamurai nawa ne kare kare mangu indiya bature balarabe kuturu gurgu makawo makauriya jahidi baki fari gurgu talka mai mulki dinna ne to ni kani da wuya Allah yi min azaba to me ne yi ai ko da Allah ce bai takidi azaba dan mai sallah ba dan irin mu ne yace ma kallakatu hazihi nirana ila kullu kafirin bai takidi azaba dan mai sallah ba sai domin kafiri shi ma kafirin ina tuba dai zama ibada ina tuba da kan tuba zama ibada Allah ce fa ulaika ai sune wa'annan yubadilullahu Allah yake musanyawa sai ya atihim mumuna ake sun kai hasanatin yake zama kyakkyawa wa kanallahu Allah ya kasance gafuran mai gafara rahimin mai jin kai an yi badi gidi kamar sa kuma Allah bai mana arziki motar nan rahama ce babur keke tv waya dira rahama ce ta Allah Allah ba mu da mu ji dadi.